Idan ka tashi za ka yi aure, mafi girman abin da muridi ya kamata ya sa a cikin zuciyar shi shine cewa ba a aure don soyayya, an daina aure don soyayya a wannan zamanin. Yanzu abin da akwai strategy da ake bi. Za mu ɗauki wannan hadisin na annabi da ya ce fa alaikum bi zatid din. Wannan kalmar ita ce abin da nake so mu alakanta wannan bayanan da zan yi anan. Idan ka kusa aure ko ka ma yi auren ko kana shiri ko za ka yi, ka tsaura ka saurari wannan bidiyon. Wato abin da yake faruwa shine za mu zo za mu yi aure, zuciyarka tana ta zugi, tana raɗaɗi akan wata yarinya ka gani kana so kaza. Abinda wasu suka ce so hana ganin laifi. Idan kana son yarinya to ba za ka ga laifuffukanta ba, da dama daga ciki ba za ka gani ba, kai hatta muninta ba ka gani in ka fada kana santa. So za ta yi wa tana da wasu halayen da bai yi ba, amma ba za ka gane ba saboda kana santa. Za ta iya yiwuwa mummuna ce ma, amma kai ba za ka gane ba, ba za ka ga munin ba saboda kana santa. So dabarar da ake ita ce, number one, dole duk muridi ya zama yana da ƙarfin zuciya. Ina so in saka maka wannan ƙarfin zuciyan ka fara riƙe shi tukunna, shine magana ta farko. Ƙarfin zuciya yana nufin kana jin zafin abu amma ka daure a ranka ka ci gaba da yi, ko kuma zuciyarka bai so ka riƙe ka danna zuciyarka ci gaba da yi, shine ƙarfin zuciyar da nake nufi. Ma'ana ka fi ƙarfin zuciyanka ba ta son yin abin kana sa ta yi, a'a tana son yin abin kana hana ta. Ka gane, wannan shine ƙarfin zuciya. Number one kenan abin da ya kamata ka riƙe. Number two, abin da za ka yi idan ka samu ƙarfin zuciya shine idan ka tashi aure, idan ka tashi za ka yi aure, ba a bari wai sai na fara son yarinya sai in fara cewa zan aure ta. A'a, daga sanda ka lura za ka yi aure, kana sha'awan aure, sai ka tsaya. Duk ɗan adam yana da wasu abubuwa da yake so a mace. Misali, fara nake so, doguwa nake so, gajera nake so, baka nake so, wada nake so. Kun gane? So kowa yana da irin wacce yake so. Wani yana son mai ciwon hanta, wani yana son mai ciwon koda, wani yana son mai ciwon zuciya, wani yana son wanda lafiyar ta kalau, wani yana son gurguwa. So in ka tsaya ka lura daga abin da nake so, ko wannan asifa kenan, to sai ka koma ga shawarar nan fa alaikum bi zati din na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce maka ka aura mai addini, ko to sai ka tsaya sai ka ce okay, ga abin da nake so, gajera nake so mai ciwon hanta, sannan annabi ya ce mun kuma ta kasance tana da addini. To wannan formular ita za ka riƙe sai ka fita neman yarinyar. Ba ana jira sai an fara son yarinyan ba ne sai a ɗauko auren. Auren za ka ɗauko tukun, sai ka riƙe wannan formular taka, sai ka fita neman yarinyan da wannan idan formulan. Ka ɗauki maganar soyayya da kyau ka aje a gefe tukunna, ba da su ake ba. Za ka duba qualities ne, quality ake dubawa. Ka tsaya ka karanci quality, kar ka saki kyan ya ruɗe ka ko wani soyayya ka faɗa. Aje shi tukun. Ka fara duba wannan yarinyan ta yi halinta, ya yi iliminta, ya yi iyayenta, kaza ɗinta, nasabarta ya yi, komai in ka duba ya yi, to shi kenan. To shi kenan. Yanzu na san kana tunanin to soyayya kuma fa ya za a yi. Ita soyayya memories ne. Soyayya gina ta ake yi, da kanka za ka gina soyayyar. Ba wai ana ta ruɗan mutane, ai soyayya kawai abu ne da yake zuwa haka kawai kaza. Za ka iya kana son wannan abin gashi nan, amma saboda training da kama zuciyarka cewa abin da kake son nan za ka iya hana kanka, sai ka hana kanka abin matuƙar bai dace da kai ba. Ai duk soyayya ka ba za ka taɓa soyayya dai da mahaukaciya ba ko kun taɓa ganin wanda ya ce ya faɗa soyayya da mahaukaciya tuburan akan bola tana cin biredi mai tsami wanda ya lalace? Why? Saboda a gaya ma cewa akwai satin zaɓin da kake da shi a cikin soyayyan. So in ka tsaya ka gama samun wannan kwalitin, memorin da za ku zo kuna creating tare da yarinyar shine zai zo ya gina wannan soyayyan a cikin zuciyar. Ba ku jin aka ce ginawa
ana gina soyayya. Duk abin da ake ginawa ma'ana a ɗora bulo 1 2 3 4 5 haka har ya tafi, to abin da ake wa soyayya kenan, gina ta ake. Duk soyayyen da kaga kawai ta zo bagatatan kawai, wannan fa ba soyayya ba ce, ba ita ake cewa soyayya ba. Shi yasa a turanci akwai abin da ake ce ma love, akwai infatuation, akwai lust. Da Hausa ban san menene suke nufi ba dukansu kowanne. Zan iya cewa dai love kaman shine kaman kauna, maybe infatuation ya zama soyayya, haka dai something like that. Sai sha'awa maybe ya zama lust din. So yawanci a cikin waɗannan muke, ko sha'awa ko kuma soyayya, ko sha'awa ko soyayya, ba ƙaunan yarinyan ake ba. Kawai kai kana santa ne kawai, ina santa, ina son cin biskit, zan ci biskit, in na gama cin biskit shikenan zai fita a raina. Ina son cin taɓa kalashi, zan ci taɓa kalashi, in na gama ya fita a raina, ka gane. Amma na ce ina ƙaunar kaza, ma'ana yana nan, abin nan yana nan, ina rike da shi har inda za a ba zan canza shi ba. So kuskuren da muke yi, faɗawa soyayyan ba tare da kayi analyzing quality ba. Ka tsaya ka duba kwalitin yarinyar nan, ta cancanta, ta cancanta a haka dai. Kyan ne ban gani ba tukunna, ko kuma sura, ko kuma wani abu, to wannan kuma ka bar wa Allah. Ba Allah ka ce ka ba zaɓi ba, dama ba kana istikhara ba, kana addu'a, kana Allah zaɓa mun, Allah kaza. To in ka riga ka samu wannan, in ka yarda cewa Allah shi ke sa soyayyan ba a zuciyar wanda ya so, to gama samun quality, ka zama mai dabara. In ka gama samun quality tsaf, inda za ka gane kwalitin shine ka cire a ce ban santa, ban ƙaunar yarinyar nan, kawai ganin ta ne, shin ya za a yi? Ka san za kuma ka iya samun ma wanda bai santa, ko abokinka ko wani wannan, sai ka ce wane kalli yarinyar nan ya kake gani. Shi bai santa, zai gaya ma honest shawaran shi, zai gaya ma me yake gani, saboda ba soyayyar da ta rufe mai ido, bai da wannan yanas, yana kallon ta zai gane komai shi, a gane. To shi zai iya gaya ma asalin gaskiya akan yarinya, in ma kai ka kasa yin abu. To cire soyayyan ake aji a gefe, sai analyzing yarinya, wai in banda ina son yarinyan nan, wai menene wani abu da take da shi na daraja ma tukun. Idan da a ce ban santan, me abin? Sai kai weighing, za ka yi samun checklist, za ka yi rubutawa, ka zazzana abubuwan da take da su, sai ka fara tikin. In ba soyayya fa tana da kaza, in ba soyayya fa tana da kaza, za ka yi ta yi a haka. To a haka za ka gane kwalitin yarinya wacce za ka ɗauka, kuma daga baya soyayya za ta ginu hatta kai inda ba ka tunani, kuma da haka za ka yi maganin da na sani. Wannan shawara ce, kuma dole muridi ya ɗauke ta, dole muridi ya ɗauke ta. Na gaya muku, muridi wajibin ka ne ka ɗauki wannan shawaran, in ba haka ba kuma to ba ka ƙi gani ba. Kuma kuskuren da kuke, ba ana auna mace ne wai da tana da ilimi, tana da ilimi, ko kuma ta yi islamiyya ba. Ba da wannan ba, ko ta yi boko ko waye, ba fa da nan ake auna mace ba. Ana auna mace ne halin number one, hali shi ake so. Za ka yi ganin mutum da ilimin addini dankare a kwakwalwarsa, amma ba hali mai kyau, ba hali mai kyau, ba akhlaq. So ta yaya za a samu zaman lafiya? Ba za a samu ba. Ka duba shin yarinyar nan mai godiyar Allah ce? Ni ina ƙara alakanta abin nan, ku dinga duba mata marasa bleaching. Mai bleaching din nan tana tabbatar maka da ban da godiyan Allah, fatar da Allah ya min bana so, ni ga wacce nake so, ni zan kirkira wa kaina irin wanda nake so. Sai ai ta wahala wurin maintaining fatan, ka kasa siyan man, ku samu matsala, kila ma ai saki. So auren mai bleaching din nan problem ne, red line ne, alamu ne na cewa wannan yarinyar ba ta da godiyan Allah, wannan bleaching din. Su ɗaya daga cikin irin abubuwan, wannan kawai wani fisha lissafi ne nawa, ba wai yana cikin wani littafi ba ne, amma dai a haka in ka kalli abun, kai ka san ba godiyan Allah a wannan yarinyar tun daga ma fatar ta. So abin da ake dubawa, shin yarinyar nan kina da godiyar Allah? Dan abin da ya samu tana haƙura da shi? Abin da iyayenta suka dafa tana iya haƙuri ta ci? Daga inda za ka ji mace na ce maka, ni wallahi yau an dafa dankali ne ba zan iya ci ba, ka siyo mata mandako ka kai mata. Gobe wallahi rogo aka yi, ka siyo mata hanta ka kai mata. Jibi kaza aka yi, kullum ita ba za ta iya ci ba, kai ka je ka siyo ka kai mata. Ma'ana babu godiyan Allah, ba contentment. Tun daga nan za ka fara ganewa rashin godiyan Allah kuma a zama aure bala'i ne. Sai mai tsaye-tsaye da maza,
ka zo yau ka ga wancan, gobe ka ga wancan, a jibi ka kira ana ta waya, a gata kayi kaza ana ta kaza din nan, ka kiyaye su fa. Ka san wane irin mutane ne wayannan? Baka san da wa ake waya ba. Kowa fa abin da yake da shi a zuciya, mindset din shi yake sharing da mutane. Wane irin mutum take waya da shi baka sani ba. Wace irin kawaye take hudda da su baka sani ba. So dole kana neman yarinya da wannan maganar auren, sai ka duba kawayen, ka tabbatar da su, ka duba abokan su kansu masoyan da suke zuwan ana waye din, kuma take sauraron su, kaga wa'anne irin mutane ne. Daga nan kake da tushen da zaka gane haka. Ka gane wace irin yarinya ce. In kaga ta fi zama more inclined to irin mazan da suke irin harara din nan, ma'ana ka san wace irin yarinya ce. Sai hali yayi daya ake abuta ai. So in kaga ta fi zama inclined to masu tunani, masu hankali, ko ka san tana da irin wannan ita ma abin a cikin jikinta. So irin ta ya kamata, irin shi ya kamata ka kalla. So na biyu kenan, ka kalli wannan huddan nata da ƙawaye da sauran samari da suke zuwa, sannan da iyayenta ya tsakaninsu, shin akwai zaman lafiya, tana da reni, tana iya mayar musu magana. An taɓa samu a tarihi ta taɓa mayar wa mamanta magana ko so ɗaya ne, ko ta taɓa mayar wa babanta magana ko so ɗaya ne, ko yayatta sun taɓa sa'insa an yi buge in buga. Irin waɗannan lissafe-lissafen su za ka zauna kai. Ko a islamiyyar su an taɓa samun ta ɗaga wa malami murya, an yi waye da ita kace na ce, ko a layi an taɓa fitowa an yi uwa ka ubanka. Duka ka bi waɗannan. In ka samu babu wannan, ka duba wani irin sutura take sawa, masu tsada ne ko masu araha, wa ke kawowa, babanta ko kuma maza a waje. In baban ne lafiya lau, in maza a waje ne to kana da akwai question mark. Abin da baban bai iya affording wani ke iya affording sai ya kawo ya bata. For what reason? Kyauta ne, charity organization ya bude yake rabawa kyauta, ko tana biyan shi ta wani fannin. So dole sai ka bi wannan, ka lissafa su. Sannan kai a karan kanka, muna kuskure, kana ji kana gani yarinya na daka matsawa, amma saboda soyayya ya rufe ma ido, zaka rufe ido ka fada kawai, ai za ta gyaru, ai za ka gyara ta. A ina? Ko ka ga typical yar iska, yar bariki, yar balaja'u, wai mutum ya ce shi zai janyo ta, zai cece ta ne. Ka cece ta a ina? Ka cece ta a ina? So babu wannan magana. In ka duba kaga tana ma tsaye kyale ta. Ko kai magana ba za ta ji ba, sai dai ta yi ra'ayinta, kyale ta. Ko ta ce ta ji amma a ƙarshe ra'ayinta za ta yi, kyale ta fa. Ina gaya ma, ka fa kyale ta fa. Muridi, za ka yi nadama fiye da inda kake tunani. Sannan ƙololuwa shine kula da ibada. Ana samu tana kula da sallah kawai ana samu tana yi. Za ku wanda ba su yi fa, kullum suna cikin menstrual cycle, ba sa yin sallah. Menstrual cycle, da kayan magana, wallahi ina cikin wannan dina ne, so ba sa ibada. Wannan shine karshen abu. So da Allah, muridai a kiyaye. Wannan ba shawara ba ce, umarni ne. Kar kai aure don soyayya, ka auri quality, soyayya zai biyo baya.